ku danna like, sannan ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Ilimi zai ci kashi 19.6 a cikin 100, makamashi da maye-mayen ayyukan gine-gine za su ci kashi 21.8 a cikin 100, tsaro an ware masa kashi 13.7 a cikin 100, kiwon lafiya an ware masa kashi 7.1 a cikin 100, samar da ruwan sha a cikin birane da karkara gwamnatin ta keɓe kashi 9.3 a cikin 100, ayyukan raya karkara irin su noma, kiwo, kare muhalli za su ci kashi 16.2 a cikin 100, yayin da sauran ayyuka za su ci kashi 4.1 a cikin 100. Alhaji Sulaiman Ibrahima, ɗan sadakokin ne na ɓangaren masu rinjaye, ya kuma ce tsarin da gwamnatin ta yi ya ƙayatar da su. Lalle ga wanda ya faɗi nan, mun yarda mun ji daɗin haka nan, don saboda mi lalle za a samu ƙarin kuɗi cikin ƙasa, kuma za a kashe su daidai gwargwado. Za a ƙara kuɗi cikin abin tsarin ƙasa. Bancin tsarin ƙasa za a ɗauki mutane wajen koyawa, wajen education, nan za a ɗauka mutane gidan cikin shi ne za mu ci akwai ƙari bisa ga kashin kuɗi na shekara mai kama. Sai mu ci alhamdulillah, kenan an ka haka nan mutane da dama na za samu aiki cikin, za a ɗauka cikin soji, za a ɗauka cikin masu koyawa, cikin ansanya. Masu hannu da shi sun ce tsarin da an kai Nijar sun amince da shi, kuma za su kawo daidai gwargwado taimakonsu na bisa ga arzikin, bisa ga birjekin da za a yi insha Allah. Ranar Asabar mai zuwa ne dai 'yan majalisar za su koma zauren majalisar domin rantsar da sabbin mambobin hukumar kare haƙƙin jama'a ta ƙasa CNDH. To amma kafin nan, a yanzu za su ci gaba da aiki ne a cikin rukunoni daban-daban.